shin baka gani ne? Ba na gani ko kai ma baka gani. Ka bige ni kuma ina ma magana sannan ka ce ba na gani. Kai din ba bige ni kai ba? Kai ka san wai ko ni waye ma tukunna? To kai din ka san ko ni waye? Sunana Bala. Sunana Isa. Sana'a ta haka kabari an fi sanya da Bala kabari. Sunana Isa kafinta. Sana'a ta kafinta. A? Yo, da sana'a muke faɗa? Ashe mutanen mu ne duka ai. Wallahi. To wai ya za ni akwai bikin kanwata ya kusa kayan ɗaki nake tunanin ya za yi. To ni ma ka zo gaba ko ni kani na yana asibiti kowane lokaci zai iya budawa. Wai sai aka mai kabari kawai. Wallan baka kawai. Baka gani ne? Baka gani? Ka san ko ni waye? Ka san ko ni waye?